Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da haka. Da fatan na same ku lafiya, ina muku fatan alkhairi, barkanku da kasancewa da ni a cikin wannan lokacin. Hanyoyin da zan kawo muku shine yau hanyar da zaka gane mace tana son ka. In dai kana so ka gane mace tana son ka to ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, ka tsaya kuma ka ji har ƙarshen bidiyon nan. Sannan in ka ji daɗin bidiyon nan ka danna min liking, sannan ka following ɗina. Yawwa hanyar da zaka gane mace tana son ka shine hanya ta bangaren kallo. Zaka ga mace tana yawan satar kallon ka. Ko juyo kai ka juyo haka zaka ga kun hada ido da ita. Shi ma wannan hanya ce take nuna mace tana son ka, dan mace ba ta son ka ba za ta taba kallon ka ba. Sannan kuma zaka ga ko magana kuke yi zaka ga tana ta ruɗewa saɓanin wasu mazan da take magana da su tana ruɗewa. Abin da yasa take ruɗewa saboda kwarjinin da kake mata, kana mata kwarji. Sannan kuma za ta ke ruɗewa in tana maka magana saɓanin za ka ga in tana magana da wasu mazan ba sa ruɗewa, amma kai kuma in tana magana da kai za ta ruɗe. So abin da nake nufi da za ta ruɗe, za ka ga kamar mutum ne ya je ofis ɗin wani babban jami'i haka ko dai wani babban manaja, za ka ga yana ruɗewa kamar irin yana neman aiki, za ka ga dole akwai fargaba a zuciyar shi yana ruɗewa. To ba kowai bane gani yake mutumin ya mai farjini. To ita ma kamar haka ne lokacin da take magana da kai za ta ga kayi mata farjini, shi yasa za ta ke ruɗewa tana sassarƙewa. Sannan kuma za ta ke fuskantar ka a lokacin da kuke tare waje ɗaya, misali kamar kun fita ne haka kun zazzauna da mutane haka guri ɗaya irin kowa da kujerunsa, to za ta yi ƙoƙari ta ga ta zauna a kujerar da take kallon ka kawai don take fuskantar ka, tana ganin yadda kake magana. Tana kallon ka yadda ko da ka ɗago ido za ka kun haɗa ido da kai, ta saka maka murmushi. So ne shi ma hanya ce da za ka gane mace tana son ka. Sannan kuma za ka ga in kai abu tana yawan kwaikwayon ka, ko magana kai sai ta kwaikwaye ka, ko kuma tafiya kai ta kwaikwaye ka, ko kuma ne ka yi wani abu haka za ta kwaikwaye ka. To shi ne alamomin da za ka gane mace tana son ka kenan. Su ne wannan ɗan ne daga ciki, amma in dai tabbas mace tana yi maka haka to tana son ka. Dan kallon namiji ba kowace mace ce za ta iya tsayawa ta kallon ka ba, sai dai in tana son ka ko kuma dai akwai abin da take so a wajen ka, shi ne za ta tsaya ta kallon ka. In kun ji daɗin wannan bidiyon na ku danna min like da following, na gode.